Wato a duk lokacin da ka gan wani matsala a tare da YouTube channel ɗinka ko kuma kana ganin baka samun views da kuma like da kuma subscribe, so za ka yi ƙoƙari ne ka contact help center. A nan ne za a ɗora ka kan hanyoyi da dama waɗanda za ka ɗora YouTube channel ɗinka wanda zai rika baka daman samun views da kuma likes. Ka sani air money akwai shi, amma idan baka yi hard work ba kan aiki ba za ka yi ka samu wannan abun ba, za ka rika ɓata datinka a banza ne. So a duk lokacin da kake ƙoƙari kan abu, lokacin ne za ka ƙara samun ci gaba a kai. Sannan idan baka san wani abu ba, kamata yayi ka rika bincika ko kuma ka yi tambaya, domin ko me za ka yi tambaya idan ka sani za ka iya kai amfana da shi. So idan YouTube ɗinka yana nan baka samun subscribe, baka samun likes, sai dai ka je cikin help center. A wannan time za su nuna maka kowane option, kowane problem. Idan ma za ka iya zana problem ɗinka, su za su read kuma za su